Ina kuke 'yan mata, ina kuke matan aure? Ku matso kusa na ba ku wani sirri game da ɗa namiji. Ku sani fa cewa idan namiji yana ƙaunarki da gaske, babu wanda zai iya ƙwace shi daga wajenki. Sannan kuma idan namiji yana ƙaunarki sosai da zuciyarsa gaba ɗaya kuma yana jin daɗin rayuwa tare da ke, zuciyarsa ba za ta taɓa yawo ba, idanunsa ba za su karkata zuwa wata ba, babu wata mace da za ta jawo hankalinsa domin ke ce yake zaɓa a kowace rana. Namijin da yake ƙaunarki da gaskiya ba zai taɓa wasa da zuciyarki ba, ba zai yi ƙarya ba, ba zai yaudare ki ba, kuma ba zai saka ki a cikin halin da za ki ji kamar ba ki isa ba. Zai kare zuciyarki kamar tasa, domin a wajensa kamar hakan take. Zai lura idan wani abu yana damunki, zai ji baƙin ciki kamar nashi ne, kuma maimakon ya ƙara miki raɗaɗi, zai nemi ya warkar da shi da haƙuri da ƙauna da kuma jajircewa. Namijin da yake da alaƙa da zuciya da ke ba zai taɓa yin sakaci da jin daɗinki ba, ba zai bar ki kina kwana cikin rashin sanin matsayinki ba, ba zai bar ki kina kuka har ki yi bacci ba, domin idan ƙauna ta gaskiya ce, dole za ta ba ki kariya da kuma kawo salama, babu ciwo balantana jin ƙuna a zuciya. Wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da muka kawo muku game da ɗa namiji ta fannin soyayyar da yake yi wa wacce yake so, budurwarsa ce ko kuma matarsa ce.